ke tawa ce kuma dai zabi na zuciyata, samun ki ne cikar duka buri a rayuwata. Kai nawa ne kuma dai zabi na zuciyata, samun ka ne cikar duka buri na rayuwata. Idan so ya kama zuciya ya kan kasance, ni na tabbatar idanu ma kan makance. Ka zauna guri guda kullum a kadaice, kamun so a zuci baya kyale maza da mata. Idan so ya so ka sai ka koma saraki, idan har yake ka kai ɗaya kai ta saki. So mai kyale duka mai ɗamara ko kwakaki, ya kankawa da mai kuɗi tallaka ya yi masa gata. To mata ku dinga duban mai so hakika, za fi kyau zama da wanda ya san darajar ka. Ni dai bambarin abar kaunata ta koka, hakan za ya nuna na san darajar mahaifiyata. Cikin duniyar ga komai so ya karaɗe, iyayya tana cikin halin masu fyaɗe. Duk mai son ka bai zuwa da buƙatar kuɗaɗe, cikin kwaɗayi akwai wahala to mu lura mata. Idan so akwai shi zabani za a jure, kiyayya take saka an yi fadawa ne. Ku duba ga wanda zai bar ku da so ya zere, idan har da gaskiya cikin rai ya bayyana ta. Soyayya kan yi ne inda har da yarda, ba tilas a so ka ko ka yi bugu da sanda. So bai duba kyan ɗabi'a ko ɗan ta'adda, ki fuskanci zuciyar mai so karki raunata ta. A yau ne na fahimta na gane so makaranta, saɓanin haka sai dai ka kwance kin makabarta. Faɗa min dukkanin abin da zan yi don ke, sanda nake yi a gare ki ya wuce 'yar tinke. Ka sanya na raina ka danna samu makwanta, ka yarda da so na zuciyar ka ta yi min gata. A yau kin zamo ni ke tabbata na zamke, ko yaushe ina tafiya kamar wani falke. Domin tsananin raina bidar ka har na yi kanta, dalilin san ka yasa na yi wa mata rata. Masoyiyata, aminiyata, habibiyata, jinin jikina, sarauniyata, aminiyata, tauraruwa kikikin daban da mata. So ne kaman jini, sannan kuma magani, shi ke naɗa rawani, annorin zuciya mai son ka kawai. Ke tawa ce kuma dai zabi na zuciyata, Samun ka ne cikar duka buri na rayuwa.